Gaskiya Faruk, ko da zan rasa aiki na, tabbas zan je in gaya Malam Kabiru halin da MD yake ciki. To Lawan, idan ka faɗa Malam Kabiru kana ganin zai fahimce mu ne? To wa za mu faɗa kenan? Ni abin da nake gani zai fi Lawan gaskiya kawai shine ka buga Muhammad Hassan waya, ka masa bayani cikin tsanaki, sannan kama ba shi shawara. Kawai ya zo ziyara ne ya nuna bai san komai ba, inda ba mai iya hana shiga ofishin MD. Gafara can, wallahi kai ma mai laifi ne, tunda kai kake kawo masa barasanar da yake sha saboda ya ka ba da gudunmawa aikata aikin alfasha. Wallahi ba nake kawo masa ba, mai kawo masa daban. Ni dai iyakaci idan ya kasa ɗauko a cikin fridge sai ya kira ni in je in ɗauko masa. Kuma fa ina so ka sani, ni fa abinci na nake karewa. Za ka je gaban ubangijinka kai bayani saboda kana ba da gudunmawa wurin sabon Allah, kuma kai ma ka san haramun ne. Idan ka je can za ka amsa wannan tambayar a wurin ubangijinka. Sa wannan baƙo ce dai ta ranar ta dawo tana so ta ganka. Sa kai haƙuri ka daure ka jure ka ganta. Zuwan ta yana da matuƙar muhimmanci. Charity, I don't want to embarrass you, but get out of my office. Tambayar ita ce, me yasa kika turo wannan garaɓasan gare ni? Me yasa ke ba za ki aure shi ba? A matsayina na Christian. Wasu ai suna yin auren tunda addini bai hana ba. Na sani addinin ku ya yarda a aure Christian. Amma mutanen ku ba sa bari. Idan ma kuma kina ganin ba zai yarda ba, ai wannan abu ne mai sauki. Kawai ki ce masa kin musulunta. Ya kamata a ce Oga yana da abokiyar zama. Saboda abin da yake yana matukar damuna. Ba na jin daɗi. A kusan kullum yana cikin maye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maye? Da gaske kuwa, ai ya jima yana shan giya. Baka sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai nasara da giya?